Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Yau muna cikin darasi na 6 a wannan shiri. To a darasi da ya gabata mun yi revision, mun kawo tun daga alphabet, sannan mun haɗa jumla daga kalmomin da muka wuce muka yi su. To a yau abinda za mu tashi shine kalmar O, V da G. O ana furta ta O, B, B, sai G, G. Ga misalai: dog, daga tsakiyar dog O ta fito, daga ƙarshen dog akwai G, dog, G ta fito. Sai na biyu sai rab, mun yi harafin r a can baya, darasi na biyu ne ina tunani. B daga ƙarshe ta fito, rab. Sai na gaba sai pat, darasin da ya wuce mun yi pat. Sai nuts. S ɗin da aka ƙara a gaba, darasin da ya gabata mun yi nuts, inda na faɗa muku suna ne da turawa suke sakawa yaran su maza. To ita kuma S ɗin ta gaba ita ake kira S of possession, ita take nuna mallakar abu. Kamar idan wani yana da wani abu, idan kana so ka mallaka mai, to ta hanya mai sauƙi kawai S za ka ƙara sai ka rubuta sunan abin a gaba. Kamar ka ce Fatima tana da littafi, sai ka ce Fatima's book, S ka ƙara S a gaba. Instead ka ce the book belongs to Fatima, littafin mamallakin Fatima ne. To ba sai ka yi wannan ba, sai ka ce the books, Fatima's book, littafin na Fatima ne kai tsaye. To nan nuts kenan, S ɗin tana nuna mallaka. To dog yana nufin kare, rab suna ne. To amma a cikin wannan zamu ga a cikin misalai sunan kare ne ya zo da rab. Shi sunan karen da ake magana kan shi shine sunan shi rab. Amma a nan wani lokaci zaka ji kare an saka mai suna bingo ko dai sauran abubuwa haka. To su ma can sunan karen ne rab. Sai fat. Shi fat, idan aka ce fat, ƙiba kenan, ƙiba. Fat dog, kare mai ƙiba. Fat cat, kare wannan mage mai ƙiba. Fat man, mutum mai ƙiba. Nuts shine sunan yaron. To sai shiga cikin darasin kai tsaye. Nuts cap, hulan nut. S da na ce muku S of possession, kun ga yanzu wannan hula yace na faɗa muku cap, hula. To hular ta nuts ce. Nuts cap, hulan nuts. A fat dog, kare mai ƙiba. Has the lad a dog? Shin yaron yana da kare? Lad na faɗa muku yaro. Shin yaron yana da kare? Wannan akwai wani abu daga can ƙarshe, shine question mark. Ana saka shi ne a jikin tambaya. Inda za ka yi wa mutum tambaya da turanci ko ma da wani yare ne, to yana da kyau mutum ya saka wannan alamun question tambaya. Ita ce ake cewa alamar tambaya a Hausa. Lad has a fat dog. Yaron yana da kare mai ƙiba. The dog has nuts cap. Karen yana da hulan nuts. Nut and rab ran. Nut da rab sunan karen. Ran sun yi gudu, da nut da rab karen kenan sun yi gudu. Rab ran at a cat. Rab ya yi gudu zuwa ga mage. To sai abu na gaba sai air. E ana furta ta air. Za mu ganta a cikin misali.
misali na farko shine see gani kenan. Na biyu sees. Na uku frog yana nufin kwaɗo. Sai on shi wannan preposition ne, yana nuna a ina ne. Idan aka ce on to yana nufin akan wani abu. Log idan aka ce log yana nufin wannan icen bishiya ga hoto nan log. To sai abu na gaba, a log icen bishiya wanda aka cire daga jikin bishiya babba. Sai the frog kwaɗon. See the frog on a log. Kalli kwaɗon akan icen. Rob sees the frog. Rob ya ga frog. Na mata ban yi bayanin wannan sees ɗin ba. Sees ita da an yi magana akan see gani, sees kuma ya riga ya gani. Rob sees the frog. Rob ya ga kwaɗon. Can the frog see the dog? Shin kwaɗon zai ga karan? Can the frog see the dog? Shin kwaɗon zai ga karan? Rob ran at the frog. Rob ya yi gudu zuwa ga kwaɗon. Zan ƙara maimaitawa. A log, the frog. See the frog on a log. Rob sees the frog. Can the frog see the dog? Rob ran at the frog. To alhamdulillah anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta ku yi subscribe na channel ɗinmu, ku like Facebook page ɗinmu, kuma ku yi mana comment idan kaga da wani gyara ko da akwai wani abu da kake tunani idan aka saka zai taimaka sosai. Sai ka mana magana a comment insha Allah, kuma za mu iyaka kokari mu. Mun gode. Sai an jima.